na ta jin bayanai ana cewa da ni da dan uwana Badaru ba mu da capacity na zama ministoci na tsaro. Dalili shi ne waɗanda ke faɗa ba su san ma menene tsaro ɗin ba. Domin za ka yi kaya hida amma sai ya hika nazari, sai ya hika kwazo, kuma sai ya hika ilimi. Ba a nan gizo ke saƙa ba. Abu ne na in kai ka san za ka iya, kuma kana da wannan ƙarfin gwiwar da za ka yi, kuma kana da damar da za ka yi abun. Sadda muna gwamna babu hanyar da bamu ba in dakile harkar tsaro a jihar Zamfara, sai da aka yi kwana 100 ba a taɓa kowa ba. Muka zo aka ƙara yin wata 9 ba a taɓa kowa ba a jihar Zamfara. Duk matakan da nake ɗauka na dakile matsalar tsaro a jihar Zamfara sai na yi wasu gwamnoni su ɗauka. Saboda mi? Saboda ina da ilimin abun. Saboda abun da zan baku albishira roba jihar Zamfara ba zan baku kunya ba in Allah ya yarda. Wannan abu da ake faɗi da ni da ɗan uwana Badar ba za mu iya ba, to masu wani aka za su sha kunya, za su san da cewa Allah ka yi ba su ba. Kuma idan aka koma a isar da sako ko ina cewa lokaci na ta'addanci in Allah da an kai ƙarshen shi. Yanzu da sai dai mu nema a yi, to yanzu ka ne mu za a nema mu je mu yi. Don haka aka ce biri ya hau sama ga banza. Kana tabbata muku cewa in Allah ya yarda, kamar da ake tunanin ba za mu iya ba, to za a ga cewa in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, Allah zai ba mu shi muke nema ya ba mu ilimin da za mu iya. Kuma shi ne ke iya ba da ilimin da fasahar da za ka iya. Kada ka yi bugun gaba ɗin ba sai wani, shi yasa muke shiga cikin matsaloli. Sai ka roƙi abu ko ka ce abu in ba wani ba mai iya kaza, sai ka nemi Allah ya yi maka zaɓin abun da ya yi alheri gare ka. Kuma in kana neman ka yi abu sai ka nemi Allah baka ikon aiwatar da wannan abun. Idan Allah baka ikon aiwatarwa, to sai waɗanda ke zunɗe su ji kunya. Don haka akan wannan kujerar da Allah ban na in zama wakili naku na Zamfarawa, to ina tabbatar muku Allah da ba zan baku kunya ba, zan zama jekadan ku, wanda in Allah ya yarda za a yi alfahari da wannan jekadancin da za mu yi a Federal Executive Council insha Allah. Don haka yana ƙara ingiza godiya ga al'umma na jihar Zamfara da mutanen Najeriya masu mana fatan alheri, da a ko'ina ana kiran mu ana mana fatan alheri. Ina godiya kwarai da gaske, ko muna neman addu'a zuwa ga shugabanmu, shugaban ƙasa Sanata Ahmed Bola Tinubu, na Allah shi ƙara yi mashi jagoranci, Allah shi ƙara haskaka mashi matsalolin Najeriya kuma ya dakile su. Duk abin da zai kawo cikas ga wannan gwamnati Allah shi kurayar da shi gare mu. Don haka ku ci gaba da muna addu'a da mu da shi, na Allah ya sa wannan abun da an ka ba mu da mu da shi hakkin al'ummar Najeriya, Allah ba mu ikon ɗauke wannan nauyin cikin jin daɗinku, ya kasance kuna kwana da idanunku biyu a duk inda kuke. Na gode kwarai, Allah ya saka muku da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.